Na gode. Asha lafiya. Na gode masoyiyata. Anya ku zira ta dawo kuwa? Eh ta dawo. Na kira ta ma. Amma ta shige cikin ɗakin ta. Ba mamaki zane take. Eh Allah na roke ka ka saba gaskiya bane. Hatsari kuma? Me hatsari? Jirgin su Umar ne game da hadari.